sanadin lahira. Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi, tsare mu da dukkan abin ki. Akwai abubuwa da suke ta faruwa a ƙasar nan shekara da shekaru akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da yaushe lokaci bayan lokaci irin waɗannan abubuwa suna tasowa, a ce a wata jiha ko a wata ƙasa ko a wani yanki wani ya faɗi wata magana ko wani ya aikata wani aiki wanda ake ganin akwai cin zarafi da cin mutunci ga musulmi wajen taɓa Allah ko annabi ko alƙur'ani. Waɗannan abubuwan guda ko ba za su taɓa a wajen musulmi ba. Ina tabbatar muku duk lalacewar musulmi da ka taɓa annabi zai gyaru. In kana ga ya lalace ya lalace ya lalace da an taɓa annabi gyaruwa yake yi. Kuma wannan arziki ne. In Allah ya maka arzikin san annabi ya gama maka arziki. Shi yasa duk 'ya'yan nan namu ku ci gaba da jan su a jiki. Ko yaro yana shan kwaya, yana shan giya, yana iskanci a unguwa, yana daba, yana sare-sare, ku masu wazi ku dinga shirya musu bita da azumi kuna gayyata duk masu san annabi ne. Ku dinga jan su a jiki kuna yi musu nasiha da faɗakarwa. Ko ɗanka ya lalace ka tsine masa tunda ka haife shi a cikin musulunci an masa suna irin na annabawa to ka jawo shi a jiki, yana da ranarsa. So mu daina watsar da 'ya'yanmu saboda sun zama abin da suka zama, mu dinga shirya musu bita, dattijan unguwa su dinga gayyatar su a lokacin sallah ko lokaci bayan lokaci, in za a wuce an gan su a yi musu sallama, a jawo su a jiki. Irin waɗannan barin su suna tafiya hakan to kuma an abu ya tashi yana cikin abin da ya kamata mu dinga sanin baiwar da Allah ya mana cewa al'ummar mu akwai alheri a cikinta. To muna fata kuma Allah ya ƙara mana son annabi da kusanci zuwa gare shi. Ko da yaushe irin wannan ya faru aka samu wani ya faɗi wata magana sai a ce musulmi sun ɗauki doka a hannu. Lalle ba daidai ba ne wani ya taɓa mana addini. Duk wanda ya taɓa mana addini ya fusata mu. Kuma kaso 90 cikin 100 na abubuwan da suke faruwa a can ɗauki doka, wallahi ka bincika za ka ga an zagi annabin da gaske. Saboda yaran mu ba mahaukata ba ne, sun san zagi, sun san cin mutunci. Kuma abin da ya jawo ake ɗaukan doka a hannu saboda babu dokar da ba ta hannun ba. ɗazun da nake tambayan wani rikakken lauya cewa a tarihin Najeriya kaf a shari'u da aka yi an taɓa samun wata shari'a ƙwaya ɗaya tak wacce aka yi ta a Najeriya wani ya zagi annabi aka zartar masa da hukuncin kisa. Ya ce an taɓa yi sau ɗaya tak amma ba a zartar da hukuncin ba. A jihar Kebbi an samu wani mutum wanda ya taɓa zagin annabi sallallahu alaihi wasallama, aka kai shi kotu, alƙali yanke masa hukuncin kisa amma ba a zartar ba. Na ce domin mu ma wannan ya faru, mun kama mutum 11 a